ba za a raba mu ba, masoya kun yi mun garkuwa. Rayuwar duniya a tashi na kun taka rawar gani, to ba za a raba mu ba. Rayuwar duniya a tashi na kun taka rawar gani. Zama da masoyi na gane shi ne ribar rayuwa, da san ka da shi kake yin biki gun samun karuwa. Shi ke sa kai da sanyi a yayin ƙangin damuwa, dalilin nan ya sa daga mun zama hanta da jini da ku. Idan zan sauka zan so na sauka ta inda na yi hawa, da ku na kafu na kai matsayin da nake labartuwa. Na ƙara sani da zane da zabo baya guguwa, da na shiga sansani ko kuke ƙara min kwarjini da ku ba za a raba mu ba. Bayan kudawa da ke da bidara ta tashi da zama, na gane gudunmawar nan ta naimun